iko Allah sarkin baiwa. La ilaha illa huwa dina. Me ma nake a garin na zo rike ba ne mu da kowa kyau. Audu mata ya gari ya harkoki yau ya ake a garin. La ilaha illa huwa kasar waje ta karbe ka. Ka koma rabin ka baki rabin ka baki. Kuma ga wata balarabi ya ka debo haka. A'a Allah mai iko. Wai dama ka dawo garin ina jin labari aka ce ka dawo. Yawwa kina ji na? Abin da nake so da ke rahin sani ya fi dare duhu. Da kin san me yake faruwa da ba Allah nan da baki biyo shi ba in har da na san za ki biyo ba Allah nan garin zan taya miki karki kuma inda na gode Allah zuwan naki he ma amfani naga dama ubangiji ne ya ɗebo ki to wannan karki yadda da shi a garin nan ba shi da aiki he dai ya ɗebi wannan ya kwaso wannan mai kuli me mutumin banza ne ba mutumin arziki bane ki bani hankalin ki nan ni da kika ganni ki so ni mai arziki ne kin ga dai yabanyan nan kin ga daga wancan ɗorawar da wancan karkon abin da ya haka duka na ne. Kin ga daga abin da ya kuka can da karkon can ta ce a shekara sai in noma buhu 2000. Na fi kowa arzikin noma a garin nan kin da ni karki yadda da ni. Mutumin banza ne. Dama akwai irin ku a duniya? Mai gida wannan wane ne wannan shi? Sai wani surutan banza da wani yake mini. Me kake gaya mata haka? Surutan banza yake ta wai in so shi in menene to wannan mijina ne. An ya aure. Dama da Audu ka aure. An aure shi ma muna tare da shi. Zaka zo kana za ta soka wannan. Banza da wani. Dama akwai irin ku a duniya? Nasiha nake mata ina ba ta ya ba na son heri. Da ka wuce ka kunje da kake wayar da ita. Idan Allah ya muku zubin Larabawa dan ke ba larabiyar bace ba ma na fasa. Allah ya muku heri. Da ka wuce wanjin in wahi da zaka zo kana ga mata munafurcin ka a garin nan waye gata na ba ni da gatan da ya huta daga Allah sai kana haka dama akwai irin su ai ba na abu bane dama nasiha nake mata ke bi mijinki ki rike shi amana kin ga garin nan naki ji dadi ko ba haka bane akwashi tuwo na'am dama hanzu ne nan ya wani hali ko banda na alkhairi na ga alama in dai baka canja halinka ba haka zaka ga to wani hali zan canja dan na fi gaskiya kai na ma yi ke haka zai zaka kare dama akwai irin ku dama a duniya na ma ji nayi sai me nayi din al'uba wallahi da dai akwai kaya kaga wannan da zan samu ni na kwaye ta yanda in na bugi noman nan na koma kaga shikenan lafiya lau yar bakin ciki kawai na ji din kai noman ma na ni wannan abin ma da bakin ciki kowa ta ne kowa ganna a ce gulma sai cin abinci ba komai ku yi subscribe sa'annan ku danna ƙararrawa ku yi liking ku yi comment sa'annan ku yi sharing